أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka wato gidan magani 24. Ina ƙara miƙa saƙon godiya ga masu bibiyar wannan tasha mai albarka dare da rana, musamman wanda suke mana sharing ɗin bidiyon mu, wato wanda suke yada bidiyon mu, da wanda suke mana comment, da wanda suke mana addu'a ta alkhairi. Muna jin daɗin haka. Allah ya biya mana bukatun mu da ku, ya fitar da mu kunyar duniya da lahira alfarma annabi. Bayan haka yau sirrikan da nake dauke da su ina ga za su kai guda 4 gaskiya, kuma kowanne yana da amfani. Ko baka da wannan matsalar to ka ajiye sai ka taimaka ma wanda yake da shi. Da haka a tsaya a saurari bidiyon mutum daga farko har ƙarshe domin a ji me muke dauke da shi insha Allah. To sirri na farko sirri ne na farin jini da ɗaukaka. Dan siyasa ne ko dan kasuwa, mutumin da yake so Allah ya ɗaukaka shi a duniya a san shi. To insha Allah ga wani babban sirri wanda mai sauki ne, ba shi da wahala. Amma ko harkar kasuwanci kake za ka shahara a yankinku, ko malami ne kai, limanci ne ko koyarwa kake, ko kuma almajiri ne kai, za ka shahara a yankin nan, ba wanda zai danne ka. Tauraruwarka za ta haska a yankin nan. Haka zalika dan kasuwa ne kai, akwai wasu abubuwan da kake saida to za ka shahara. Kuma ko wani ma'aikacin gwamnati ne, za ka shahara wannan bangaren. Ko akan wani bangare ne mutum yake so ya shahara a duniya a san shi, to wannan sirrin zai amfani da shi. Ba karamin sirri bane wallahi billahi. In dai mutum yana so ya shahara a wani bangare, a san ka a wannan bangaren, to kai wannan. Ana fita ranar juma'a a je a nemo ganyen yaɗiya guda 100 ganyen yaɗiya guda 100 sai a kawo shi gida. Idan aka kawo shi gida sai a dan shanya shi a inuwa, ba sai ya bushe ba, ya dan yi laushi da ya dan yi yaushi. Wato a shanya shi a inuwa ya dan yi yaushi. Yau in yayi yaushi, yau sai a zo a same shi, a saba shi, a hada shi da sabulun salo. Yau a hada shi da sabulun salo wanda ake ce masa bakin sabulu. A saba shi a turmi, a dake shi ya zama ya cakuɗe da sabulun salo din nan. To sai mutum ya dinga wanka da shi. Wallahi zai sha mamaki. Sai ya mana addu'a ta alkhairi insha Allah. Duk wanda ya wannan, mace ko namiji, zai sha mamaki. Allah zai haskaka ka, a san ka a wani bangare akan abin da kake yi. In dai mutum yana so a haska shi a duniya, Allah ya ɗaukaka ka, to kai wannan za ka samu ɗaukaka da izinin Allah. Da izinin Allah, duk wanda yake so Allah ya ɗaukaka shi, farin jini dai duk inda ka shiga ana wane, to kai wannan wallahi mutum zai samu ɗaukaka insha Allah. To he sirri na gaba, sirri kuma akan farfadiya. Wannan maganin farfadiya ne saboda tana da wahalan magani, saboda aljanun masu naci ne aljanun farfadiya. Zaga mutum mai farfadiya, wasu ma cewa ake fasawar kewa, saboda sai ai magani suke fita. To ga wani sirrin da ake alfarma annabi da alkur'ani, duk wanda yi sai ya bi mu ya mana godiya da addu'a ta alkhairi. In dai mutum yana da farfadiya, an yi duk yanda za a yi ba a dace ba, to da Allah ya samu kwakwalwar tinkiya, kwanyar tinkiya, wato kwakwalwar tinkiya. Yau sai in an fasa kanta, ba dole sai an dafa tinkiyar ba. Na san mutane za su ta tambaya, tinkiyar da aka dafa, kan tinkiyar da aka dafa, a'a, tinkiyar da aka babbake ta sai aka fasa kanta, to wannan kwakwalwa ake samu, wato kwanyar tinkiyar nan. Sai a samu wani turare da ake ce masa bakuru sudan. Hayaki ne, ba wai turare ne na ruwa ba, hayaki ne, sunansa bakuru sudan. Ana sai da shi a wajen Islam medicine. Bakuru sudan sai a hada shi da wannan kwanyar tinkiya din, a cakuda sai a dan shanya shi a inuwa ya bushe. Sai a dinga yi wa mai farfadiya hayaki da shi, a dinga masa hayaki har ya kare. Sha Allah zai rabu da farfadiya har abada, ya daina faduwa har abada. In dai mutum yana da farfadiya, mace ko namiji, a mai wannan za a mana addu'a ta alkhairi insha Allah. Alfarma annabi da alkur'ani, duk wanda ya wannan to za a mana addu'a ta alkhairi. To he sirri na gaba akan ijaba, wato mustajaba. Yawa
yanda ake idan mutum yana ta abubuwa baya ganin ijaba, musamman yan uwan almajirai, zaga ana ta kama ka roƙon Allah, kana ta yi kana ta hana idan ka bacci amma babu ijaba, ba a ganin natijar abin. To ga yanda ake, ana samun kashin kajin Hausa, kashin kaji na Hausa, kaza Hausa, a samu kashin kajin Hausa mai yawa, a ɗan shanya shi ya bushe in ɗanye ne, a ɗan daddaka shi a turmi, ba sai ya da kulikuli ba, ɗan daka sama haka. Sai a samu barkono tsidugu, wato barkono 'yan ƙananan barkonon nan, yau ba shi wannan kashin kajin sai ka kulle shi a tsimma. Kullum in garin Allah ya waye ka samu barkono ƙwaya ɗaya ka haɗa da kashin kajin nan, ka yi hayaƙi ka turara bakinka da hannunka da safe da daddare, bakinka da hannunka. Shi tsidugun ƙwaya ɗaya ake so, barkonon ƙwaya ɗaya, saboda kai ya dame ka. Sai mutum ya turara bakinsa da hannunsa. To insha Allah duk abin da ya roƙa Allah zai karɓi ijaba, bukata za ta biya. Duk abin da ya roƙa insha Allah Allah zai karɓi ijaba, za a samu biyan bukata insha Allah. Daga wa'annan sirrukan ba ƙananan sirrika bane, a daure a jarraba, insha Allah za a yi mana addu'a ta alkhairi. Domin neman ƙarin bayani za a tuntuɓe mu a number waya kamar haka 08065345394, wato 08065345394. Masu buƙatar sabulun jalabi kuma su masa yi mana magana. Sabulu ne na jalabi wanda yake buɗe ƙofofin arziki. Mun haɗa shi kawai wanka ake da shi, ba wai sai ka sha wahala haɗa ba abin da za ka sa. Yawa yana buɗe ƙofofin arziki da harkar da mutum yake. Ɗan kasuwa ne kai, harkokin ne suka tsaya, ko kuma harkokin ma suna tafiya. Hausa sun ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. In dai mutum ɗan kasuwa ne yake son kwarjini da ɗaukaka, to ya amfani da wannan sabulu. Sabulu ne na jalabi, kawai yana fashi ne akan ƙofofin arziki da harkar da mutum yake. Kai ko aikin ƙarfi kake, yana da kyau ka samu fatahi, a ce kana samun jama'a ta wannan ɓangaren naka. To da Allah ya amfani da wannan sabulu. Abin da ake bamu naira 5,000. 5,000 ne kuɗinsa, bashi da tsada, amma yana aiki akan jalabi gaskiya. Ƙofofin arzikin mutum, yana fasa ƙofofin arziki da izinin Allah. Bayan haka akwai sabulun ikirazi sihir, wanda yake lalata sihiri, ɓangaren makaru, jifa, asiri, ko an maka sam, ko kuma harkokinka ba sa tafiya daidai, ko kana fama da matsaloli, to ana amfani da wannan. Musamman wanda aljanu suke damunsa, suke hana shi addini, zaga suna sa maka shuni, yawan mantuwa, ko kuma ba ka son addini kwata-kwata. Da an kira sallah sai ka ji ranka na ɓaci, ko kuma kana jin kasalar jiki duk lokacin da za ka yi wani abu ne wanda zama dole sai ka, amma sai ka ji ba ka son yi, ko yawan mantuwa, ko yawan shuni, ko yawan wasuwasi. Ka ji ga abin ka yi amma kana tunanin anya na yi kaza kuwa, kai ban yi ba, zan yi kuwa ba zan yi ba. In dai ɓangaren wannan ne, to iska suke kana, ko kuma yawan ɓacin rai, ba wanda ya ɓata min rai ka ji ranka na ɓaci, ba ku faɗa da kowa ba wanda ya zage ka, amma ka ci kullum ranka ɓace yake, kamar mutum ya taɓa ka dake shi. To matsalar iska ce. Ana amfani da wannan sabulu mai suna ikirazi sihir, wanka ake da shi da ruwan zafi kwana 9. In dai ɓangaren iska ne, kowane iri, bakin aljani ko farin aljani, ko samu ko sihiri, ko jifa ko tsafi, wannan in an yi wanka da shi insha Allah ana wanke sihiri gabaki ɗaya. Bayan haka akwai ilaji sihir. Ilaji sihir ɗin shan shi ake yi, na ruwa ne, shi ma yana warware sihiri, jifa, bakin aljani, samu, irin yadda ikirazi sihir yake, amma shi wannan na ruwa ne, kawai sha ake. Ina matan da suke fama da matsalar jinnu, zaki ji ki kaɗai kin tsane kanki, ki kaɗai ranki na ɓaci, ko kuma in kin samu ciki na lalacewa ko kuma kina fama da muggan mafarkai, ko kuma kina fama da matsalar miyagu, ko kina fama da matsalar jifa, ko kina fama da matsalar sihiri, to da Allah ya amfani da wannan sabulun, insha Allah za a yi mana godiya da sa albarka, za a mana addu'a ta alkhairi, saboda mun ba wa mutane da dama sun ta mana godiya da sa albarka. Daga duk masu bukata sa iya mana magana ta lambar wayar mu, wato 08065345394. Baya ban kai muke ba, amma mun san mai muka bayar, kuma insha Allah alfarma annabi da alkur'ani ba za a ji kunya ba insha Allah. Ina masu bukatar sabulun nurul hubbi, sabulu na farin jini da ɗaukaka, shi yana kawo farin jini da ɗaukaka.
duk inda mutum zai shiga, mace ko namiji, za a ƙaunace ka, za a girmama ka, za a so ka. Ina kawo farin jini da ɗaukaka, maza da mata duk inda mutum zai shiga za a so shi, za a girmama shi, kuma duk maganar da ya faɗa za a yarda da ita, ba za a dinga masa maganarsa ba. To da Allah ya amfani da wannan sabulu mai suna Nurul Hubbi, shi ma 5,000 ne, ba shi da tsada, 5,000 ne, amma amfaninsa ya fi na 5,000. Kuma maza suna iya amfani da shi, mata ma suna iya amfani da shi, insha Allah. Kuma sabulu ne mai abin mamaki, alfarma annabi, duk wanda ya amfani da shi insha Allah zai yi mamaki, kuma zai mana addu'a da alkhairi bi iznillahi ta'ala. Bayan haka, magana akan wannan layar da muka yi magana akan ta, wato ita wannan layar tsari ce, wato daurin baki ce, kuma ba duhu ce. Wato idan kana tafiya, mutukar layar tana jikinka, alfarma annabi da alkur'ani, kuma a jikin layar ba shirka, ba tsafi, sunan Allah ne. Amma alfarma annabi da alkur'ani, duk wani azzalimi sai Allah ya dora ka akan shi. Azzalimi, barayi ne, a hukuma ce da ta zalunce ka, in dai hukuma ce ko azzalima ce, to Allah zai daura ka a kansa. Musamman kai laifi akai ka kara, shi kansa sarkin ko alƙalin in dai azzalimi ne sai Allah ya daura ka akan shi. Sai dai in kai ne baka da gaskiya, amma matukar kana da gaskiya to Allah sai ya daura ka akan mutum. Daga wannan layar tana da abin mamaki sosai, kuma mujarrabun ce. Abin sadakar ta naira 12,000 kacal muke karba, amma amfanin ta yafi 12,000. kuma wallahi mujarrabun ce, an ba wa mutane sun mana godiya da sa albarka. Laya ce, ba ta da hanci, a ajihu ake sata, ba daurawa ake ba guru bane, amma ajihu ake sata. Duk wanda ya amfani da ita insha Allah zai mana addu'a ta alkhairi, alfarma annabi. Haka duk masu bukata sa iya mana magana ta lambar wayar mu 08065345394. Duk abubuwan da kuka ga muna magana a kansu, mun tabbatar da inganci su tukun muke bayarwa. Duk wanda muka yi magana a kansa sai mun tabbatar da yana da inganci. Mutane da dama sun zo sun mana godiya da sa albarka a kansa, tukun za mu faɗa masu bukata. Kuma sai mun ba da sirrin an ɗan daɗe tukun sai mu zo mu ba da haɗaɗɗe. In ka saurare mu, ka je ka haɗa da kanka. Kuma yadda muke, wannan wanda muke bayarwa dinnan ita muke haɗawa. Yauwa, ba wai wani sirrin muke ragewa ba, a'a. Mu gidan magani ba ma rage sirri, duk sirrin da ya zo mana yadda ya zo haka muke ba da shi. Haka masu bukatar wannan sabulan da guda 3 ne. Akwai ikirazi sihir, wanda na ce yana magana akan lalata sihiri, jifa, makaru, muggan mafarkai, ko kuma lalacewa kofofin arziki, ko kuma mutum yana samun kuɗi yana rasa yadda yi da su. Kana samun kuɗi amma ka rasa yadda kai da su. Ko kuma mutum yana da shuni bangaren addini, ya ji kasala ta zo masa, ba ka son yin sallah akan kari, ba ka son yin wani abubuwa na ibada, ko kuma ranka yana yawan ɓaci, ko kuma yawan kasala lokacin da ya kamata ka tashi ka aiki sai ka ji bacci ya zuma, ko jikinka ya mutu, ko yawan wasu wasi. In dai matsala ne akan wannan, to duk matsala ce ta jinnu. Insha Allah in ka amfani da wannan sabulu na ikirazi sihir, ko da sihiri akai maka, ko wannan matsalar ta jinnu, ko jifan ka akai, alfarma annabi da alkur'ani zai wanke wannan sihirin, za a samu sauki bi iznillahi ta'ala. Wannan kenan. Na biyu, akwai kuma sabulu na Nurul Hubbi. Sabulu ne wanda ake wanka da shi, wanda yake amfani akan farin jini da ɗaukaka. Farin jini kawai yake da ɗaukaka. Ina matan da suka rasa mijin aure, shi ma na kawo farin jini da ɗaukaka. Yau farin jini kuma da ɗaukaka, duk inda mutum shiga za a girmama shi, za a ƙaunace shi, za a girmama shi. Kuma zalika idan wato mace suna yawan samun saɓani da mijinta, idan tana wanka da shi, wallahi za a dinga samun maslaha a tsakaninsu. Zai ji yana son ta, yana ƙaunarta, zai dinga girmama ta, ba za a dinga samun wannan matsala ba. Kuma zai dinga mata alheri akai-akai. Yawa, zai dinga mata alheri akai-akai. Wannan sabulu na biyu kenan na Nurul Hubbi. Sai sabulu na 3 na Jalabi, wanda shi kawai fatahi ne, ina buɗe ƙofofin arziki. Bangaren kasuwanci ne, bangaren almajiranci ne, aikin ƙarfi kake, ba kama da sana'a, ma'aikacin gwamnati ne kai, to duk wanda amfani da shi yana kawo jalabi da fatahi. Yana aiki akan jalabi da buɗe ƙofofin arziki. Yana kawo jalabi sosai, alfarma annabi. Bayan haka sai sabulu na 3, sabulun shedanu. Shi kuma sabulu ne akan matsalar iska kawai ke. Bai yin aiki akan komai sai matsalar iska. Ko muggan mafarkai, ko kuma matsalar iska, kowane irin iska ne. Shi sabulun shedanu kawai wanke matsala yake, amma ta iska. Daga
saboda haka duk masu bukata sa iya mana magana a wannan nabar, insha Allah muna iya tura musu duk inda suke.